in ya zo ƙasa kuma sai ya mayar. To ɗorawan kashi uku ne. Na farko shi ake kira ƙabudu, akwai ƙabudu akwai wada'u. To ƙabudun shine nan kan maɗaura agogo nan inda sangalalin hannun mutum nan kai zai riƙe. In ya riƙe sai ya ɗora na hagu akan ƙirji daidai inda zuciyarsa take. Sai kuma ya riƙe da na dama haka ya riƙe shi. In ya haka kaga ya riƙe, wannan shi ake kira ƙabudu. Riƙewa ai dama ƙabudu yana nufin kamawa. Ai qabadahu ya kama shi kenan. Ma'ana ka kama hannun dama akan na hagu. To sai mutum ya haka akan kirji. Na biyu shine wada'u. Shi kuma wada'u ɗorawa ne. Mutum ya ɗora ba riƙewa zai ba. Kawai hannun hagu yana kan kirji daidai zuciya. Shi kuma hannun dama yana kansa an ɗora shi akai kawai. Ba a riƙe ba, ɗorawa akai, ɗorawa kawai akai. Sannan siga ta uku akwai abin da kamar haɗa ƙabudu ne da wada'u. Shine mutum ya haka ya ɗora nan amma hannunsa nan guda uku zai ɗora su a nan kai, waɗannan biyun kuma sai ya riƙe da su, sai ya zama kamar ɗan yatsunsa wannan ya shigo ciki, waɗannan kuma sun ɗora a kai, ka kamar ya haɗa wada'u da ƙabadu a lokaci guda. To wannan shine siffa guda uku. To wasu sukan zuƙe sai su kawo hannun wuya, sai ga mutum ya ɗora hannun a wuya, wani kuma kaga ya da shi ciki, wani ma can wajen cibiya, wani ma kusa da al'aurarsa can ake yi. To wannan duk kuskure ne, inda aka samu nan ake ɗorawa. Saboda haka anan mutum zai ɗora. To akwai abubuwa kafin ya fara karatun Fatiha waɗanda suka zo zai yi guda 3 ko 4. To akan kalla akwai kafin mu je na. Na'am. Kamar yadda aka fitinta mana duk abubuwan da anan ne. Anan ne, yawwa. Za ga waɗansu wani haka yake. Yawwa, to za ka ga wani ya yi haka ba? To kaga ba daidai ba ne. Kuma ya kwanta a wannan ɓarin ko ya kwanta a wannan ɓarin. Shi kuma kai so ake tsaya cak. Akwai ko masu noƙe kai. Mutum sai ga kamar alaman ko ya fi kuma wani alaman tsoron Allah yake nuna ya noƙe. Shine Sayyidina Umar ya taɓa ganin wani ya gyara kan ya ce kai, yace da zuciyarka ta nutsu da kanka ma ya nutsu. Kakkai mana khushu'in munafikai, shine ka nuna mutane kamar ka daddakare ka mun motsi, amma ko ba so ake kanka ya zama yana nan a daidai, amma inda idan ka yake kallo kuma inda za ka yi sujjada. Saboda an hana, za mu faɗi sufofi guda 6 na dabbobi da annabi ya hana koyi da su a cikin sallah. To ɗaga kai mutum yana kallon sama ko ya noƙe shi yana kallon ƙasa duk ba daidai ba ne. Haka zai bar shi a yadda yake, amma ya zama inda yake kallo inda zai sujjada ne, iya kai ya wuce inda zai sujjada, kai zama wani yana sallah duk abin da ake yana kallo, har waiwaye ma wani yake yi, yana sallah yana waiwaye. To an hana waiwaye a cikin sallah, an hana ɗaga kai sama a cikin sallah, an hana noƙe kai a cikin sallah. To ya za a yi? Sai mutum ya tsaye da kansa haka kamar yadda ne, idansa kuma yana kalla inda zai sujjada. Kaga ban yi haka ba, ban yi haka ba, ban yi haka ba, ban loƙe ba, sannan ban karkace haka ba, ban karkace haka ba, ban yo gaba haka ba, ban yi ba, na tsaya cak, sannan an kalli kafafuwa na gaba suka kalla. To sai akwai abubuwa da mutum zai karanta a zuciyarsa guda 3 kafin ta kai ga karatun Fatiha, wanda ake kira du'a'ul istifta da ta'awizi, saboda ba inda shedan yake so ya cin maka irin a cikin sallah. To in ka zo nan sai mutum ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Abinda kace ya Allah ina neman ka tsare ni daga shedan da waswasin shedan da abinda shedan yake sa mutum a zuciyarsa da kuma rinjayen shedan da kuma sharrin shedan. Wato ka nemi tsari kenan farko, sai kuma ka ce Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghrib. اللهم نقني من خطاياي كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس اللهم غسلني من خطاياي بالماء والثلج والبرد. وانا الدعاء ita ake kira da aul istifta ko subhanaka allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruk. Ta wani ya ce to ani ba haddace wannan addu'a ba, yan sallah duk da ne a baya ba ta ba mu ce tayi in dai kayi daidai. Shi wannan ba ta cikin rukunan sallah, tana cikin abin da ake so, ko ba a yi ta ba sallah ta yi. Amma yin addu'a ɗin ka buɗe sallah da neman tsarin shaidan yakan sa ka samu khushu'i a cikin sallar.
domin farko ka fara fitattaka shedan kaga sallah haka gama ta ba za ka samu wasu wasi da tunani da lissafe da abu akwai wanda yake ce shi ba ma ya tuna abu sai ya shiga sallah to kaga wannan kuskure ne babba Allah ya ce allazina fi salatihim khashi'un wanda suke masu khushu'i a cikin sallar su khushu'un qalbi da kuma na gabbai to sai mutum ya bismillahir rahmanir rahim akwai malaman da suke ga a bayyana bismillah akwai wanda suke ga a boye ta kowanne yana da hujjarsa da dalili to in mutum boyewa in ya gama bismillah sai ya fara karatun fatiha to lokacin da mutum yake karatun fatiha ita fatiha dole a kula da ita domin annabi sallallahu alaihi wasallama ce la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab to a cikin fatihatul kitab abin da yafi kamata mutum ya fara iyawa a duniya fatiha ko baka iya komai a duniya ban ka iya fatiha to ka samu babban muhimmin al'amari to fatiha tana da akwai inda ake kusakurai da yawa wajen karanta fatiha kuskuren farko ana yin sa ne wajen jumlar farko alhamdulillahi rabbil alamin sai wasu ce alandu wasu ce alhandu da masu alandu da masu alhandu duk ba su karanta daidai ba da masu alhamdu duk ba su daidai ba alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in akwai masu cewa iyyaka na'budu to baɗin na rufu'a ce a kanta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ba iyyaka na'budu ba na'bu bu na'budu akwai masu iyaka ba shadda iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم أكونت اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت أكوي ما سأل أنت كاغت إنوا كنا أكوي ما سأل أنت أنعم ديا بودا باكي ديا رفا باكي أن باكي يبودي أم يرفي تا saboda an samu nunin an samu mimun wajen nunin baki buɗewa yake wajen mimun baki rufewa yake an'am ta ba al'anta ba an kaga baki a buɗe am ya rufe ta alaihim ghairil wannan ra'in kasara za a mata ghairil saboda ra'un ɗin nan za ta ɗauri lanjaye ghairil maghdubi ba magarubi ba akwai mangarubi akwai wacce mangarubi to nan dole a zauna a yi ta koya maka a hankali har ka iya in mutum ya iya yadda zai iya bakinsa kenan ko halittarsa kenan ya iya abin da zai iya la yukallifullahu nafsan illa wus'aha abin da ba yaran mu ba lugan mu ba aka ce mu koya to kowa zai yi ne gwargwadon iya abin da zai iya kuma wannan din Allah zai kalla ya karba so da ya ga kai iya kokarinka amma bayan an koya amma mutum bai wani kokari ba yace kai wannan duk wahala kake zuwa lokacin da ake koyar da turanci haka ake pronunciation din sai an kama wuyanka an ta ja kai haka bature yake ja wannan nan yayi nan waɗannan ga su yan waya yan kaza ne haka mutum yake hakurin yana so ya turanci irin na ingila ya koya to ya kuma za a ce sallah ba za ka zauna a koya maka ba ghayril maghdubi alaihim wala dallin wasu na cewa wala rallin dallin amin mutum ya yi fatiha ya zaɓo surar da zai karanta ya karanta domin ce farko mutum ya yi kabbara kuma ya haɗa ɗaga hannu Allahu akbar ya karanta fatiha ya karanta sura in ya gama karatun sura sai sake ɗaga hannu Allahu akbar sai ya tafi ruku'u to wajen tafiya ruku'u in mutum ya tafi hannayensa zai ɗora su akan gwiwa zai ɗora su
sannan gadon bayansa ya daidaita shi kai ya ciki haka an sunkuya da yawa kai ya sama haka yana leƙe ta yadda inda za a ɗauko wani abu haka kamar ƙwarya ko kwano a ɗora shi a gadon baya za a ga ya daidaita bai faɗi ba yawwa kaga in nayi ciki da za a zuba ruwa a bayan gangarowa zai gaba in nayi haka baya zai yi to kaga in na tsaya a tsakiya haka cak har ma wasu kan zo da ƙwarya da malamai su ɗora a bayan mutum su daidaita in ƙwaryar ta yi ciki su ce ɗago shine kamar mita na awon sai in yayi ciki a ce rage ƙaro sai an ga ya daidaita a ce to haka ake so bayan ka ƙwarya ta zauna daidai wa daida ba ta yi baya ba ta yi gaba ba so da haka ake so bayan ka ya dinga kasancewa shine ruku'u ka tsaya cak kuma ba sauri dan sallah ba a sauri a gama ta dan abinda kake kafin sallah bai kai sallah ba abinda zaka gama kai bai kai sallah ba so da in ka shiga sallah ka nutsu ba wani abu na gagga da yafi sallah ba kuma wani abu da aka ajiye wanda yafi sallah aka ce bari ai sallah a da a yi shi bai kai sallah ba abinda ake so ai maza a gama sallah a je a yi shi bai kai sallah ba to kaga ya kamata a nutsu to sai a daidaita gadon baya سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم أبوي أقل أكو dan shine zai baka yawa subhana rabbiyal azim subhana rabbiyal azim shine kowa ya iya kuma shi yafi yawa kuma shi yafi inganci akwai ruwayoyi da dama da suka rubuta subuhun quddusun rabbul malaikati war ruh subhana zil jabaruti wal malakuti wal kibriya wal azma سبحانك اللهم وبحمدك اللهم اغفر لي سبحان ربي العظيم وبحمده amma duk subhana rabbiyal azim ko shi mutum ya tsaya yayi amma kada mutum ya dago akalla sai yayi kafa uku ko ba da sauri ba kai masu hana sai kaga sai Allah subhanahu alhamdu ba a haka Allahu akbar ka daidaita subhana rabbiyal azim subhana rabbiyal azim subhana rabbiyal azim in ka dago sami Allahu liman hamida shine addu'an dagowa in ka daidaita sai ka ce rabbana to anan ita rabbana ta zo kashi hudu zaka iya cewa Allahumma rabbana wa lakal hamdu ko Allahumma rabbana lakal hamdu ko rabbana wa lakal hamdu ko rabbana lakal hamdu zaka ana bambanta duk ɗaya ne da wanda yace Allahumma rabbana wa lakal hamdu da wanda yace Allahumma rabbana lakal hamdu da mai Allahumma rabbana wa lakal hamdu rabbana lakal hamdu duk kowane ɗaya ne to sai ya daidaita da akwai wanda da ya tsaya sai ga kamar wuta ake ɗana masa fur sai ya tafi rabbana lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mubarakan alaihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda kaga ya daidaita ya tsaya cak ya dawo yadda yake a da to anan ne wasu suke ga a sake mai da hannu ko a sake shi malamai suka ce duk ɗaya ne su da ba nassin da yace a mayar ba kuma nassin da yace a sake ijtihadi ne na cewa gabbai su koma inda suke kafin sallah a haka suke inda suke bayan sallah a haka suke da haka wanda ya mayar da wanda ya sake a nan duk abu ɗaya ne to sai mutum ya tsaya ya daidaita ya tsaya kaga ya koma yadda yake a tsaye kuma bai saurin gama wannan dan ya tafi sujjada ba in ya gama سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضى duk wanda ya hango shi zai ce ga wani can a tsaye kaga ya tsaya hatta tastawiya qa'iman sai ka daidaita a tsaye sai ce Allahu akbar ita kabbaran nan za ka iya tafiya kana yin ta za kuma ka iya fara ta sannan ka tafi duk ɗaya ne ka ce Allahu akbar to nan me zai fara sauka a ƙasa gwiwa ko hannu wasu malaman suna a fara sauke gwiwa amma dai ruwan da tafi hannu ya fara sauka don shi ya fi sauki ga tsoho da yaro da mai lafiya da mara lafiya hannu ya fara sauka Allahu akbar ka sauke hannu sai ka sauke gwiwa wasu suna cewa wanda in ba matasa irin mu ba irin ku malam kaga mu ne zamu iya sauke
abin nan kaga akwai nauyi ka sauka da gwiwa yawwa ka gani sannan hannu haka wannan ya fi dacewa da tsarin shari'ar musulunci na sauƙaƙawa shine hannu ya fara sauka Allahu akbar sai a sauke hannu sai gwiwa ta biyo baya kaga zai fi daidai da tsoho da yaro da mara lafiya to inda ka sauke shi ba a nan zaka bar shi ba sai ka matsa da shi sai ka sa kanka a tsakanin hannu sujjada kenan in an lura na yi sujjada da abubuwa guda 7 na farko kafa ta nan in an lura gabas take kallo ba haka ne da ita ba ba kuma haka ne da ita ba kafe ta ne yan yatsun wannan guda 10 suna kallon gabas har yanzu dai su ma alƙibla suke kallo har yanzu to in na sa su a haka kaga nan shine abin da za a gani shine abu na biyu sannan nan ga gwiwoyi na biyu in an hada 4 ga gwiwa akan ƙasa to sai tafukan hannu su ma biyu 6 kenan to sai in ɗora su haka to a tsakanin hannayen wannan zan sa fuskata akwai masu sa su a baya sai su yi haka akwai masu gaba da su sai su yi haka akwai masu sa su a gefe su yi dafe kamar dafe to sai ka sa su a tsakiya sai ka sa kanka a tsakani kamar yadda dama da za ka tashi a tsaye a haka kake to sai ka sa su a tsakiya sai ka sa fuskarka a tsakiya sannan a tabbatar goshi da hanci suna taɓa ƙasa goshi da hanci sun taɓa ƙasa akwai wanda za ka ga goshinsu ne kaɗai yake taɓa ƙasa hancin baya kaiwa ƙasa to sai a tabbatar goshi da hanci ya taɓa ƙasa banda baki dama in hanci ya taɓa ƙasa baki ai ba zai kai ba sai in an takura shi sosai to baki ba so ya taɓa ƙasa subhana rabbiyal a'la subhana rabbiyal a'la subhana rabbiyal a'la shi za a yi daga 3 abin da ya sama har mutum ya dago in liman ne kai ya wuce 3 daga 3 zuwa kaɗan ya ƙara saboda mamu kala kala ne akwai mara lafiya akwai mai uzuri akwai mai kaza in kai kaɗai ne kai tayi har sai ka gaji haka hannaye suke Allahu akbar sai a dago a zauna in ka zauna sai ka mai da hannunka kan nan wajen zaman wannan kafar ta hagu ita ce za a zauna a kanta ita wannan ta dama tana nan a yadda take wasu kan ce ba laifi ai haka tsakanin zaman tahiya ka kafa kafafuwanka ka zauna a kai ko ka kafa wannan kafar ka zauna a kai saboda ba tahiya za ka yi ba zama ne tsakanin sujada to in kai wannan ba sauri za ka koma sujada ba sai ka ce rabbi ghfirli warhamni wa'afini wahdini warzuqni aƙalla kafa ɗaya tsakanin sujada da sujada da akwai wanda da yayi sujada yayi haka kafin ya zauna kama akan wuta yake sai ga ya sake koma a'a sai ka zauna wani ya ce dan Mas'udi yana koya musu sallah idan ya zauna tsakanin sujada da sujada sai ka ɗauka mantawa ya saboda dadewar da yake sai wannan rabbi ghfirli warhamni wa'afini wahdini warzuqni kusan duk abin da kake roƙo Allah ya baka ya shigo cikin abu 5 din nan ka ce rabbi ghfirli Allah kai min gafara warhamni Allah ka ji kaina warzuqni Allah kai min arziki wa'afini Allah ka ban lafiya wahdini Allah ka shirye da ni me rage mutum a duniya ga gafara ga rahama ga shiriya ga lafiya ga arziki amma mutum duk ba zai roƙi wannan ba sai ya sauri ya koma to sai in ka ɗago ka zauna sai ka nutsu zama kuma baka kantare gaba ba baka kantare baka jirkice dama ko ka jirkice hagu ba sai dai in baka da lafiya wannan har dogara mutum sai yayi rashin lafiya ba abin da baya jawowa saboda larura ce amma lafiyar kalau sai ka zauna sosai rabbi gifirli warhamni wa'afini wahdini warzuqni ka nutsu sai ka koma sujjada ta biyu kai yadda kai farko Allahu akbar subhana rabbiyal a'la subhana rabbiyal a'la subhana rabbiyal a'la in kai sai ka dago to wannan shine raka'a daya wanda ita mutum zai ta nanatawa a ta biyu a ta uku a ta hudu sai dai in ya zo zaman tahiya to da yake duk kowace sallah tana da zaman tahiya biyu in banda asuba
to wasu malaman sun ce duk zaman iri ɗaya za amma sun ce a'a zaman tahiya na farko mutum zai sa kafarsa ne ya kafa wannan ya zauna akan wannan ya zauna akan ta hagu ya kafe ta dama. A zama na biyu kuma sai ya zame kafar hagun sai ya zauna akan duwawunsa bangaren hagun dai haka zai yi. Wannan kafa kuma zai iya barinta a kafe sannan zai iya kwantar da ita ya haka, kwantar da ita ta kwanta tana kallon a kudu kenan ko yauwa, kwantar da ita tana kallon kudu zai iya yin haka, shine zama ta baya abin da za a gani kenan. Ta gaba kuma hannayensa waɗannan sai ɗora su akan gwiwarsa ko ɗora akan cinye, duk wanda ya a cikin biyun yayi, su zo kan gwiwa ko su zo kan cinya. To wannan in yatsu biyar ɗin sai miƙe su na hannun hagu kawai ɗora su kawai ba abin da za su yi. Su ko na hannun dama ƙwaya biyar ne dama, sai dai wanda kuma kawai samu bambanci halitta ko ƙari ko rage, amma biyar ɗin nan sai uku ya ɗora su, biyu waɗannan uku sai ya dunkule su, waɗannan biyun sai ya ɗora wannan ƙarƙashin wanda ake kira musabbaha ko sabbaha ko sabbaba ko manuniya, to sai ya ɗora ta a haka ko ya ɗora a haka ko ya ɗora a haka, ma'ana ya sa hannun akan kaifinsa. Wasu kuma sukan ce a kifa shi haka ya zama a tsaye, shi dai wannan yana kallon gabas, ko kuma a kwantar da shi a haka ya zama kan tsinin hannun ake kallo haka, kan wato kaifin hannun ake kallo. To wajen kaɗawa ko ya bar shi a haka yana tahiya ko kuma ya dinga kaɗa shi sama da ƙasa. Wasu kan kaɗa shi haka da haka gaba da yamma, wasu kan kaɗa shi haka gabas sama da ƙasa, wasu kuma sukan girgiza shi kawai suke yi, saboda duk an zo fassarar taharik ne. In an ce girgiza ya za ka yi, wani zai dinga karkada, wani zai dinga sama da ƙasa, wani zai dinga gaba da yamma, duk kalman girgiza wacce da ta ɗauki waɗannan ma'anonin ta sa aka samu wannan, amma ba laifi wannan duk wanda aka yi. To lokacin yana at-tahiyyatu lillah, az-zakiyatu lillah, at-tayyibatu salawatu lillah, السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. wannan shine tahiya ɗaya daga cikin nau'in tahiya wajen guda shida. Wannan da muka karanta ita ce ta zo a muwadda daga Umar bin Khattab, Allah ya kara masa yarda. Amma akwai ruwayan Nana Aisha, akwai ruwayan Abdullahi dan Mas'ud, akwai ruwayan Abdullahi dan Mas'ud, akwai ruwayan Abdullahi dan Abbas, akwai ruwayan Abdullahi dan Umar, akwai ruwayoyi daban-daban. Duk dai wanda ya tabbata tahiya ce mutum ya haddace yayi ta a matsayin tahiya tayi. Daga nan sai salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. To wasu na cewa tahiyar farko za a yi salatin Annabi ko ba za a yi ba, amma abin da aka fi so hatta tahiyar farko ita ma a yi mata wato salatin Annabi ya fi. To in aka yi wannan an yi tahiyar farko kenan, to sai a tashi a sake yin irin abin da aka yi a raka'a biyun na farko. To zama shi wannan na ƙarshe kafin a tafi wajen tahiyar nan na kan ga waɗansu gaba da hannayen guda biyu suke haka, waɗansu kuma suna haka akan sallah ana haka da an yi gani. Za mu zo wannan cewa akwai masu yin da hannu biyu, to da hannu ɗaya ake, daga yau su kula da kyau, da hannu ɗaya ake yi. Wannan kuma akwai in an gama buga hannunsu haka, za mu zo dabbobi guda shida da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana koyi da su a sallah. To daga ciki akwai buga hannu kamar yadda wato doki yake yi da jelarsa. In ka koma jelar doki ta baka ga yana ta watsa ta haka fur fur fur, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kakku yadda doki yake, in kun gama tahiya ku dinga buga hannayenku haka kamar yadda doki yake yi. Mutu ya gama tahiya ba sai ya daki hannunsa da sauransu ba, ba sai yayi wani haka da ake ta yi ba, doki ne yake yin wannan. To in an zo zama na ƙarshe sai a zame kafa a zauna a haka, wanda daga shi za a yi sallama. To in mutum ya gama tahiyar da zai sallama yana daga zaune. Duk guraren da aka fi kusakuran manya su dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya musu salati, nan muke tsayawa a karare. To in ya zauna haka
ya gama tahiya to ana so ya roki Allah ya tsare shi sharrin abubuwa hudu. Allahumma ni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min sharri fitnatil masihid dajjal. Waɗannan fitinar jahannama, fitinar rayuwa da mutuwa, fitinar azabar kabari da fitinar dujal. Kafin mutum ya sallama ya roki Allah wannan ya tsare shi waɗannan abubuwan guda hudu. To an zo sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Na ga wasu hadda kansu gaba ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kaga yana rangaji yana yawo, iya kanka na ake so ya juya, domin sahabbai sun ce idan annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallama muna hango kumatunsa na dama da na hagu, kenan kansa kawai yake juyawa ba gangar jikin gaba ɗaya ba, iya kai ne, wuya ne kaɗai yake juyawa. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Game da sallama an ruwaito annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallama kashi har guda hudu. Duk wacce mutum ya dauka yana yi daga ciki yayi sallama. Na farko yakan ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, kala ɗaya kenan. Ko ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ko ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum. Ko ya kwaya ɗaya ce assalamu alaikum, yana sallama ɗaya tak. To duk wannan ya zo. To dabbobin da aka hana koyi da su guda 6 a cikin sallah, na farko annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu tsugunno irin tsugunnan biri. To tsugunnan biri haka biri yake tsugunnansa, ya buɗe kafarsa ya zauna a cikinsu, shine tsugunnan biri. Kaga ba a kan kafa aka zauna ba, buɗe kafa aka zauna a tsakaninta, wannan shine tsugunnan biri. Da kuma masu haka, akwai masu haka su haɗa kafa biyu, a ɗora ɗaya kan ɗaya, da kuma buɗawa haka a shiga cikinsu, shine tsugunnan biri. To wannan dabba ta farko da aka hana mu koyi da ita. Dabba ta biyu, kada mu shimfiɗa hannunmu irin na kare ko zaki. Akwai masu sujada a haka, ka ga nan sun shimfiɗa sangalalan hannunsu a ƙasa, maimakon iya tafi da ake bukata sai ka ga sangalalan nan ya kwanta. To wannan sun yi